Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Idan baƙo ne kai, ina ma lale maraba da zuwa. Idan kuma kun daɗe, kuma ina muku maraba, ina kuma gaishe da ku. Kada dai ku manta, ku je ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saka sabon shiri zai zo muku kai tsaye. To a satin da ya gabata in ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda aka yi wa Alhaji Kabir tambayar sunan da ya raɗa wannan ɗan nashi, wato daga bakin maman Zulfa. To inda a wannan sati insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kansa a sunkuye don baya so kowa ya san kuka yake yi, ya saki ajiyar zuciya ya ce, Muhammad Jalal, Masha Allah, Ubangiji Allah ya raya sa bisa tafarkin addini. Mami ce ta ce amin. Shiru ne ya ziyarci falon, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa, inda Lamir yake cike da kunci da bakin cikin marin da mama ta yi masa akan Alhaji Kabir. Hakan ya sa ya ƙara jin tsanarsa fiye da koyaushe. Mama kam abubuwa da yawa ne suke mata cunkoso a cikin zuciya, domin rashin Zulfa a rayuwarta babban gibi ne. Tana dannewa ne kawai saboda Lamir ta san halinsa. Jamal tun ɗazu take kukan rashin yayata, ta ce, Mama, yanzu shi kenan mun rasa adda Zulfa. Shafa kanta mama ta ce, ki yi haƙuri auta, mu ci gaba da addu'a. Ubangiji ya kai ta hannu na gari, insha Allahu ba za ta wulaƙanta ba. Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin insha Allah. Misalin ƙarfe 8 na dare, Jabir da Joseph suka ƙarasa asibitin, kai tsaye ofis ɗin dakta suka nufa. Sallama ɗauke a bakinsa ya shiga ciki. Da murmushi dakta ya amsa sallamar tare da bashi waje ya zauna. Bayan sun gaisa ne Jabir ya kalli dakta ya ce, yaya jikin nata? Shiru dakta ya yi kafin ya numfasa ya ce, akwai matsala wallahi. Limshe idanu Jabir ya yi kafin ya ja numfashi ya ce, ta me kenan? Cikin nutsuwa dakta ya zare farin gilas ɗin da ke manna idansa. Numfashi ya sauke kafin ya samu damar faɗin, bayan halin da take ciki na haihuwa da kuma jijjiga da ya so kama ta Allah bai nufa ba. A fahimtar da na yi mata ɗazu, na fahimci akwai juyewar tunani a tare da ita, ma'ana dai ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. Babban tashin hankalin ba ta magana, sannan kuma ta ƙi yadda kowa ya taɓa ta. Da ƙyar aka yi mata wanka, aka sauya mata kayan jikinta. Wani gumi ne ya fara karyo wa Jabir, gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Cikin Hausar da baya fita sosai ya ce, Inna lillahi, ya subhanallah, me kenan hakan? Joseph ne ya amshi zancen ta hanyar faɗin, yallaɓai, kawai mu sallami dakta mu yi tafiyar mu. Mene za mu yi da mahaukaciya wacce ba mu san asalinta ba? Ɗan tsaki Jabir ya ja cikin tashin hankali da yake cike ce, dakta, menene matsalar da ya haukata ta? Jinjina kai dakta ya yi tare da faɗin, shi ne abin da har yanzu ba mu gano ba. Duk abin da muka bincika a jikinta yana nuna komai lafiya lau. Allah ne kaɗai ya san abin da ya faru da ita. Miƙewa Jabir ya yi, kana ya yi waje abinsa. Ganin hakan ya sa Joseph da dakta suka mara masa baya. Kai tsaye ɗaki na 12 ya nufa, inda aka kwantar da ita. A sanyaye ya ɗaura hannunsa a saman handil ɗin ƙofar tare da ɗan turawa kaɗan. Tura kansa ya yi cikin haka kawai ya samu kansa da faɗuwar gaba. Rantsa idanunsa ya yi, kana ya fara karatun addu'ar da ya zo masa zuciya a wannan lokacin. A kwance ya same ta, ta rufe idanunta gaba ɗaya. Tulin sumar da ke kanta ya baje saman fulan da aka ɗaura kan nata. Ka ganta ko? Tun ɗazu a haka take, ko ti ta ƙi sha. Jinjina kai Jabir ya yi, kana ya ce, tafiya za mu yi. Jin hakan ya sa Joseph zaro idanu. Cikin harshen Turanci ya ce, ta yaya ne za mu shiga birnin Nufar da Musulma
bayan kai ma ka san ba zaman daɗi kake ba saboda musuluntar da kai. Wata harara Jabir ya watso wa Joseph, hakan ta sa ya yi shiru bai ƙara faɗin komai ba. Dakta tashe ta cikin dabara ya fara bubbuga fulan, take kai a zabura ta miƙe zaune tare da ƙanƙame fulan a ƙirjinta haɗi da jijjiga shi. Gaba ɗaya zuba mata idanu suka yi suna kallon ikon Allah. A hankali kuma ta tura hannunta cikin rigarta, fara ƙoƙarin fito da mamanta ta yi. Da duk alamu a tunaninta wannan fulan kallon bebanta take masa. Ganin hakan ya sa Jabir ya yi saurin faɗin, ke menene haka? Duk da irin tsawar da yake mata amma ko a jikinta, ganin da gaske fito da maman nata take sanyi ya sa ya yi saurin ƙarasawa kusa da inda take. Yana zuwa ya sa hannu ya finciko ta zuwa gabansa. Akan kuma ya yi daidai da fito wani baƙin hayaƙi daga cikin bakinta zuwa sama. Lokuta ƙalilan jikinta ya yi saki, numfashinta ya tsaya cak kamar ɗaukewar ruwan sama. Numfashi Jabir ya aje, yana ƙoƙarin ta yadda zai iya samu ya yi kwantirolin kansa. Tabbas abin da yake tunani ya zama gaskiya. Ta rasa zuciyarta ta kuma rasa tunaninta. Numfashi ya ja tare da ƙare mata kallo, musamman yadda ta kwanta jikinsa. Cikin ƙasa da murya ya ce, ya kamata yanzu mu tafi da ita. Ganin har yanzu hayaƙin ya ƙi daina fita daga bakinta ya sa ya kalli dakta ya ce, do something please. Dan bai san menene zai ce mata ba, kuma bai san ta ina zai fara ba. Gaba ɗaya yaushe ya rabauta da shiga musulunci. Ya ilahi, help me, what should I do? Jin dakta ya fara yi mata addu'a tare da tofa mata a kunne ya sa shi ma ya yi shiru yana sauraron sa. Haka nan ya ji karatun ya yi masa daɗi sosai, ya mata har aka samu hayaƙin ya tsaya. Nan da nan wani zufa ya fara feso mata a saman kanta. Kallon Jabir dakta ya yi kana ya ce, sai dai a tafi da ita a haka, don in dai idanunta biyu babu wanda ya isa ya fidda ta daga cikin rum ɗin nan, bare ma a ce an fitar da ita daga cikin asibitin nan. Jinjina kai Jabir ya yi alamar gamsuwa. Gaba ɗaya ya yi abin da ya dace na biyan kuɗi da kuma duk wasu ɗawainiya da nurse suka yi da kula da ita ya ba su, da kuma kuɗin magani. Ya rasa yadda zai iya ɗauke ta zuwa mota. Hakan ya sa ya kalli Joseph ya ce, ka ɗauke ta zuwa mota man. Joseph kuwa lamarin ubangidan nasa ne ke ba shi mamaki. Ba tare da ya ce komai ba ya ƙarasa inda take kwance ta baje a ƙasa. Har ya kai hannu zai ɗauke ta ya ji an ce, dakata, stop. Cikin nutsuwa Jabir ya ƙaraso inda take kwance, kana ya naɗa hannun sut ɗinsa. Bismillah ya yi, kana ya lumshe idanunsa sosai, ya yi mamakin rashin nauyinta. Cikin nutsuwa ya ƙarasa da ita zuwa harabar asibitin, tare da sanya ta a bayan motar ya kwantar da ita. Joseph shi ma mazaunin direba ya zauna tare da yi wa motar ki. Yana jin Jabir ya shiga, Jabir ɗin shi kuma ya zauna a gidan gaba. Yana zama Joseph ɗin ya ja motar da gudu ta nufi masaukin hotel da suka sauka. Gaba ɗaya hankalinsa ya gama yin gida. Ga ɓangare na zuciyarsa yana fargabar shiga da zulfa cikin birninsu. Da wa za ta zauna, wane zai yadda da ita, ta yaya za ta zauna a cikin mutane irin na birninsu. Joseph ne ya tare numfashinsa ya ce, oga, you need to think, amma akwai haɗari a zuwan ta birnin Nufar. Hatta shugaba ba zai yadda ba, kai zai iya kashe tafi akan dai ya zauna da mai saɓanin addininsa. Jinjina kai Jabir ya ce, I knew, but he is my father. Dole na san weakness nasa, don haka you don't have to worry. Cikin wannan daren suka gama komai na tafiyarsu. Yadda gari na wayewa za su ɗauki hanya. Zulfa kam har yanzu bata san a duniyar da take ciki ba, da irin AC da ke kaɗawa a ɗaki. Hakan bai hana jikinta zubar da wata zufa mai yawan gaske ba. Fita suka yi daga ɗakin suka kama na kusa da shi, domin bai taɓa kwana da mace a ɗaki ba.
hakan ta sa ya bar mata ɗakin ba kuma tare da sanin abin da zai iya faruwa cikin dare ba. Bayan tafiyar su mama, Alhaji Kabir miƙewa ya yi tare da nufar upstairs har ya je last step sai kuma ya dawo da baya zuwa inda mami ke zaune tare da Jalal. Ba tare da ya yi magana ba ya ce, "Ba ni Jalal." Kallonsa ta yi ta ce, "Ta yaya za ka iya kula da shi bayan ka san ko da yaushe zai iya neman abinci?" Ganin tana ɓata masa lokaci kawai ya sa hannu ya amshi Jalal da ke kwance cikin tawul yana bacci. Haka ya nufi saman benen da shi, yana zuwa ya nufi faɗinsa da ke kallon faɗin mami. Ya shiga cikin ɗakinsa, yana zuwa ya kwantar da Jalal a saman bed ɗin, kana shi kuma ya shiga banɗaki ya yi wanka tare da ɗaura alwala, domin sai a lokacin ne ya tuna bai yi sallar isha ba. Cikin sauri da ya rage masa ya shirya cikin farar jallabiya tare da fesa turaren da yake shafawa idan zai yi sallah. Ya ɗauko shimfiɗa ya shimfiɗa ya gabatar da sallah sosai, ya yi addu'a tare da roƙon Ubangiji Allah ya bayyana masa zulfa cikin kwanciyar hankali da kuma isasshiyar lafiya. Limshe idanunsa ya yi, hakan ya ba wa hawayen da ke makale a cikinsu damar fitowa. Abubuwa da yawa sun haɗe masa ba tare da ya san menene silar faruwarsu ba. Tabbas a ce ya san wane ne shi, babu shakka da yau zai je ga danginsa. Rashin sani ya zauna, al'umma na jifansa da kalamai marasa daɗi da kuma ma'ana. Sai a yanzu ya fahimci kuɗi baya siyan farin ciki, kuɗi baya siyan kwanciyar hankali. Da a ce yana yi, da yau kuɗi ya yi masa maganin damuwarsa. Wata zuciyarsa kuma ke ce masa, anya Zulfa ba guduwa tana sanar ta bar shi ba. Saurin girgiza kansa ya yi tare da sa hannu ya share hawayen da ke bin saman fuskarsa. Ya san zuciya ce kawai ke gaya masa hakan, amma ba yadda za a yi Zulfa ta tafi ta barsa. Ya yi amanna da irin soyayyar da ke tsakaninsu sosai. Ya ɓata lokaci yana tunanin akan abin da baya da mafita a kai. Wajen ƙarfe 3 na dare ya ji kukan Jalal. Sauri ya miƙe ya isa gare sa. Tarau ya ga ya buɗe idanunsa, sai juya sai yake, musamman idanun nasa da suka kasance manya masu buluɗin bars. Hannu ya sa ya ɗauke sa cikin sanyin murya ya fara yi masa wata daddaɗar waƙa. Uwa tana da daɗi, mahaifiya ta yi mana komai. Shiru Jalal ya yi tare da tura ƙaramin yatsansa a ƙaramin bakinsa. Cikin nutsuwa ya fara tsotsar yatsar tamkar ana ba shi abinci. Wasu sabbin hawaye ne ya ƙara fitowa daga idon Alhaji Kabir saboda tausayin ɗan nasa. Cikin wata narkakken murya ya ce, "Bobo na, aka rayuwa ta yi da kai tun kana baby ko? Don't worry, everything will be fine. Insha Allah, dole akwai ƙalubale cikin rayuwarka. Bobo na, I'm so sorry my love." Ya faɗa hakan yana kai bakinsa saman goshin Jalal. Ya sumbata da sauri ya miƙe tsaye tare da yin waje da gudu. Yana zuwa falon sama ya fara lalube inda Zulfa ta saba ɓoye masa idan ta yi laifi. Ya yi hakan a tunaninsa ko tana nan. Aka yi ta dubawa amma ko alamunta babu a gidan. Jalal har yanzu idanunsa biyu, da alama irin yaran nan ne da ba sa baccin dare. Jin ana jijjiga shi yasa ya fara kuka. Nya. Cikin sauri Alhaji Kabir ya fara jijjiga shi, amma ina san baya ganewa. Hakan ta sa ya nufi faɗin mami. Cikin sa'a ya ga faɗin a buɗe. Da sallama ya shiga sosai, ya yi mamakin ganin glass cup a saman ƙaramin tebul. Girgiza kai ya yi har zai juya, ya hangi fidar da aka jiƙa wa Bobo zamzam da dabino. Ɗauka ya bashi, bayan ya sha ya jijjiga shi. Cikin ƙaramin lokaci ya yi bacci. A kuma lokacin aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Ganin daren Lahadi ne, washe gari ya tashi Litinin. Ya ƙarasa firij, ya ɗauki robar ruwan suwan, ya ɓalle murfin ya sha, kana ya ɗauki niyyar azumi. Bedroom ɗin
bedroom ɗin mami ya nufa saboda jiyo nishi da ya yi sama-sama. Handil ɗin ƙofar ya murɗa tare da tura kansa cikin sauri ya ja da baya saboda yadda ya ga mami na yi. To, laifin daɗi ƙarewa. To, nan muka zo ƙarshen wannan kaso na 3 a cikin wannan littafin na labarin Uncle ne, wanda marubuciya Nimsi Love ta rubuta. Ni Umar Nuhu Abba Khan nake karantawa. Insha Allahu za mu haɗa kaso na 4 a gobe Juma'a. Kada ku manta ku yi searching Hausa Latest, ku yi subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun sa sabon shiri zai zo muku kai tsaye. Ku yi comment, ku yi sharing ta yadda za mu samu damar sanin me kuke tunani akan wannan karatu da muke, shawara ko gyara. Sai mun haɗa kaso na gaba. Mun gode.